Sele. Wada zu da ka so ka kwaba rigan nan. Kai, ai da na kwaba rigan nan dan murawa an yi ruwa saboda a wanke dattin da na zubar. To misali, yanzu mun zo nan gurin an ce zaka sai Maltina. Haba dan maukaciya ne ni zan sai Maltina idan ina ga dan asibiti. A sai mun yi ma in na warke zan ce Alazina wanda zai Maltina. Ni fa ruwa za ka kara mun fa nace a kara fiya wuta. Likita yace kai dan fitowar ruwan ka ba fiya wuta. To zai ne zama fiyan ka mana. To na rade da Allah da na kwanta asibiti aka ce na kai mata ta tana nakuda. Likita yace kai da ita duk kuna bukatar ruwa. Aka ce ita leda uku. Aka ce likita yace kai ka ci uwan leda dai gala. Nace to dan fitowar ruwan mu abun mu rasu. To wai me yasa abun mamaki shine? Ka san mamakin da ka bani? Ga kudin aljihu na ka san mamakin da ka bani? Wai da ba za ka iya sayan plan naira 1,200 ba. To kai in banda kai ma ukaci ne idan na sai fulan alaji ai ne wa yara na na yi wa yara na mugunta. To ma in tambaye ka dan Allah. Mu yara na tabare? Kana in dala in tambaye ka. Tsakanin ka da Allah ka san iyaka adadin kudin ka? A ya za san adadin kudi na alaji. Ni na san adadin. Wani ne ya sa miliyan 100 a banki. Kuma ya tafi sai dai shekara ma baya kasan nan. To kai yanzu zaka iya sa miliyan zaka iya sa 10,000 a banki. To ni dan mahaukaciya ne zan zuba kuɗi a banki in je in yi bacci da mun yari. A ba ni da hankali ba kenan. Kuɗi yana katsana ni ina da wura iya bacci. Kai alhaji naira tana aljihu take naira. In tana ni wannan ke zuba kuɗi a banki ko soko ne. Alquran soko nake dauka. Kawai kai ne. Kai ne kawai. Kawai kai ne. Kai ba zan iya zuba kuɗi a banki in je in yi bacci da mun yari ba. Ba zai yi ba wallahi. Sai dai ka karba ka. Sai dai karba an ajiye aljuna. In naji amara ta to sannan ne na samu nutsuwa. Wanzu sai dai. Idan yanzu misali sai a ce ga kuɗi za a baka 10,000. Na'am. Za a sai maka abincin 25,000. Na'am. Idan kuma kuɗin za a baka za a rage a baka 5,000. Wanne za ka zaɓa? Da ka sai mun abincin 20,000. Gara ka ban naira 1,000 in sa aljihuna ta fi alheri. Alƙur'an. To amma an ce bana za ka ƙara aure ni mamaki nake dan wahala ne ka ƙara aure matan ka nawa ne? To ai ni da ka'ida Allah ya sare mun dukkan ka ina yin aure. In dai an ka gero gida ina aure. Yanzu matan ka nawa a tarihin rayuwa? Yanzu 6 ne amma an tara dai bai haura 3. Abinda za a yi ni ina so. Ya na 15 amma ne sa abu ko sai. Alfarman da nake so in yi. Sai dai ana magana. Alfarman da nake so kamun. Ina so kamun alfarma in zama PN ka. Kai duk wani abin da za ka dinga kawowa ta dalili na dinga ajiye maka. Ai ba dan burawa. Yin wace za ta kashe ka. Alquran ne. Da kanka zaka gudu wallahi. To ni ma ban ci ba. Ni ma na zalunci kai na bare kai dan burawa.